ba mai gwada makura cizo kaji. Ana gani an gane ai kifi yana zaman kifi ne kaji. Ana ruwan yan daji ba mai gwada makoma kamun kifi. Tana bido bambanci kaya suna zama kaya in sun yi. Talaka sai maleji ba mai gwada mafili ɗaukan nauyi. A dai bi bakin aiki kowa yana fita nema mai yayye. In banda ikon Allah wace gwada marana ta yayi. Ana guri wane kai dauke kafar kadin ga sojan ya zo. Dukan kuku mata ne komai shirin ka kai ka koma. Mejo janar IS Ali muna ga kai halanka yayi. Abinda kai wannan yayi. Kana da ilimin addini sannan kana da bokon tayi. Kana yawan ibada kayi sai an ka samu aikin yayi. Kana da san mutane sannan kana taba mutane komi. Su ilimi ka ba su abinci wa za shi ja da kai bawan Allah. Waye shirin shigo ma zaki. Waye shirin shigo wa zaki. Ba mai taba guda yan gado. Soja jiran dubu Ibrahim. Mejo janar IS Alito. Ana gani an san ku ba mai gwada makura cizo kaji. Sanin ka sai dai Allah. Sanyi yakan zama sauki mai taure. Ina ga in girma ne ba mai gaya wa sarki je kai sarki. Mejo janar Ibrahim kullum muna ganin tarihi ne. Ina ga in kun san shi yana kwatanta idan Allah gobe. Ku tambaya gun aiki yana da sanya dau mai aiki. Yana da san a koma aiki ba shi da san ganin mai raki. Yana da san mutum mai kirki alƙalamin rubutun kirki. Duk masu ja da kai sun kasa. Waye shirin shigo ma zaki. Waye shirin shigo wa zaki. Ba mai taba guda yan gado. Soja jiran dubu Ibrahim. Mejo janar IS Alito. Ana gani an san ku ba mai gwada makura cizo kaji. Ku kama kai ku yi amshi mun ji. Ku tabbata kun yi kirki mun yi. Ku kama kai ku yi aiki. Masu laima kirci sun yi. Masu kawo suka sun yi. Masu gyaran aiki sun yi. Masu bushe aikin sun yi. Masu gulma da zagi sun yi. To faɗi kon Allah jigo ne yanzu iko na yake komi. Gashi an ma ture kaji ka turu an kai duka. Kaji ka doko shi ko zagi sai dai abu ya ba a zagin fili. Yadda Allah ya so ya yi hakan sa ko bai kaso. An yi hakan fa ba bai canje kajiya. Yanzu zaɓin Allah ya bi mu yanzu komai mun kai mun tuba. Yadda Allah ya so sai ta tabbata komai za ka yi ruwa ta sha. Nena zagin kowa dan ta tabbata ba mai zagi sai wawa. Kun ji waƙar soja waƙar kiɗan ta ba a san ai gaggawa. Da kwarjini ga roja malam yawanci kaga na ma sai giwa. Mejo janar Ibrahim sallau zaki jiran dubu ga dan baiwa. Zo duk mai mota sai kun kula da hanya sai yayi gaggawa. Mejo janar Ibrahim sallau mai kwarjini ga kima dan baiwa. Mejo janar Ibrahim sallau mai hankuri da amana dan girma. Mejo janar Ibrahim sallau san ka baka aikin gaggawa. Mejo janar Ibrahim sallau ga sani ga kirki jirgi. Ga kaɗan tarihi sarki. Ga kaɗan manya ne kayi karatu kai imani kayi. Masu tsoron Allah yayi. Masu san ingancin aiki kar su nemo dan mai karfi. Yanzu shi tasirin al'amura masu yi dan Allah sun fi. Yanzu sojan ne mai girma ga shi dan limamin girma. Ga sani ga kuɗi ba dama. Damisa ɗan mai karfi Mejo janar Ibrahim jirgi. Damina mai gyara abinci babban shiri limamin sauke. Yanzu
yanzu an kai aikin wasu su karo an ɗau kirkin ne dan a taru mun kai sauyi sauki rayuwa birni ce shugo ka karo an kai sauyin sarki karuwa jirgi ce in kuka taru sai ta yi tashin dan baiwa sannan ka daurin ɗaɗɗaure giwa baba wannan daurin yayi girma Janar Ibrahim sun tuba baba sun ce in ce sun tuba yanzu duk mai laifi da ya tuna ka sai ya ga hanya ta yi nisa Janar Ali Ibrahim Ali yanzu kai ke kishin dan kowa sannan ka daurin ɗaɗɗaure giwa baba wannan daurin yayi girma Janar Ibrahim sun tuba baba sun ce in ce sun tuba yanzu duk mai laifi da ya tuna ka sai ya ga hanya ta yi nisa baba wannan daurin yayi girma sannan ka daurin ɗaɗɗaure giwa baba wannan daurin yayi girma Janar Ibrahim sun tuba baba sun ce in ce sun tuba yanzu duk mai laifi da ya tuna ka sai ya ga hanya ta yi nisa fa wannan sojan ne an ka bi shi an kai wani kyautar girma Hussein Service ta amai Meritorious Service ta amai Distinguished Service ta amai Purple Heart Award duk amai Staff Course daga wannan muna ga duk amai Foreign Military Training Assistant Model duk amai ya samu girmamawa ta Fero National Defense College amai girmamawa ta Santo Dumont Model malam wannan muna gani ya kai ta ayya kai ga awadu ga hono dan baiwa sannan ka daurin ɗaɗɗaure giwa baba wannan daurin yayi girma Janar Ibrahim sun tuba baba sun ce in ce sun tuba yanzu duk mai laifi da ya tuna ka sai ya ga hanya ta yi nisa fa wannan sojan ne an ka bi shi an kai mana kyautar girma Mijin Hawa Ushiri da sojoji Hata Hawa kina da tsantseni Hawa Sa'id Muhammad Dattaku Hawa ɗayan kina da darajoji Maman Zainabu kin kaifa Maman Aisha sannu yar baiwa Maman Mufi da Allah yake yi Mama ga Salma yar girma Maman Asma'u matar Ibrahim Bejo Janar Alin girma kun san karatu kun san kai wannan tsarin yayi sannan ka daurin ɗaɗɗaure giwa baba wannan daurin yayi girma Janar Ibrahim sun tuba baba sun ce in ce sun tuba yanzu duk mai laifi da ya tuna ka sai ya ga hanya ta yi nisa 1993 ka kai lieutenant 1996 ka kai captain a 2000 ka kai major 2005 lieutenant colonel a 2010 ka kai colonel 2015 brigadier general kana yi tsarin aiki ya kai fa inda dokai aiki sun yaba ma sannan tsarin aikin an soma tsarin aikin an sofa Operation Liberty an yaba ma Operation Liberty an yaba ma Operation Sunstone an yaba ma Operation Sunstone an yaba ma Operation Flush Out an yaba ma Operation Flush Out an yaba ma har a barnan sun ce ka girma barnan sun ce ka girma Operation Mesa kai ma Operation Mesa kai fa har Kaduna sun ce sun yaba ma Kaduna an ce an yaba ma Operation Boyo na kai ma Operation Boyo na kai fa har Ayoban an ce an yaba ma Ayoban ma an ce an yaba ma Operation Zaman Lafiya North East Operation Zaman Lafiya North East duka yankin sun ce sun yaba ma yankin mu an ce an yaba ma Operation Lafiya Dole Operation Lafiya Dole North East din duka da an yaba ma North East din duk da sun yaba ma Oga Commander GOC Oga Commander GOC / Commander Operation Safe Haven kana da inganci aikin kakan yi in ya zo dolan akan yaban gwarzo da ka zauna Jos an yaba ka farko suna ganin ka
zo sun aza baka da ko kwazo, sun aza kana da zalunci, sun aza kana da hinsan kai, wasu sun aza za kai kabilanci. Gashi kai ne kajar doka za ka bar gun suna ta kuka, gashi kai ne kajar doka za ka bar gun suna ta kuka. Sun kace sun rabo da garka zamanin ka ana ta harka, ga tsaro ga zaman lumana yankin Jos an yaba da girma. Yanzu kai ne tiyata komanda operation na haɗin kai a Maiduguri an yaba da girma. Yadda ka fara yi da girma Allah sa ka gama da girma. Yadda ka fara yi da girma Allah sa ka gama da girma. Amin. Allah ya samu dace.